Libya ga mun nan tafe, Europe ga mun nan tafe, Italiya ga mun nan tafe, Germany mun shigo fage. La ilaha mazan duniya ni ya faru la ilaha ga mazan daga Jeka yaro jeka nemi naka maganin kwabe ka ko da ba su so ka za su so ka in ka zo da naka dole za su bi ka lokacin mu namu mun zo neman namu shi ka kan mu ture ni da cizo har da bella cisko haɗu tashi kunne ma halale lale dole ma na lale kuma za ku gane me and you make it better hustle money kinera ne rafa euro ko naira wakar aini na rera duniya Allah ya kera baby zan miki gora raka dola ko naira ne ranta na sai na gora Libya ga mun nan Likey